Assalamu alaikum. Yawancinku na san za ku ce wannan wani website ne haka. Wannan wani website ne mai mahimmancin gaske, musamman la'akari da zamanin da aka shiga yanzu na wayoyi da kamerori da wasu abubuwa na social media ga sunan suna da yawa. Wannan wani website ne wanda zai baka damar da in ka ɗau hoto za ka cire background ɗin, ka ɗauko background ɗin da kake so ko a ina ne ka zo ka ɗora hotonka kuma ya hau daidai ba tare da kowa ya gane ba. Kokari ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Ka shiga cikin bidiyon akwai wani guri gashi nan a ƙasan bidiyon zaka ga an rubuta subscribe ja, ka taɓa shi, shine zai baka damar kallon dukkanin sabon bidiyon da zamu kawo a channel ɗin. Sannan shine zai ƙara mana kuma ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye a wannan channel ɗin. Sannan ga wani ƙararrawa nan zaka ga ta fito a gefe, sai ka taɓa ta, ita kuma don sanar da kai in mun sa sabon bidiyon. Sannan bidiyon ya burge ka ga wani guri nan alamar hannu ka taɓa shi, zaka ga ya koma blue, to ka yi like ɗin bidiyon. Sannan muna roƙon ka kai mana sharing ta abokanan. Kamar yadda kuke gani ga hoton da za mu gwada da shi. To da farko za ka zo ka shiga browser ka da kake browsing da ita. Ina zaɓi Google Chrome. To da farko za ka zo ka rubuta website ɗin a daidai gurin da za ka yi searching na website. Sai ka rubuta remove bg, remove.bg. Gashi nan za ku gani remove.bg, sai ka danna. Zai kawo maka website ɗin kamar haka, www.removebg.com, sai ka shiga gashi na farko. Yawwa kamar yadda kake gani gashi nan zai ce ma upload image, za ka sa hoto sai ka taɓa. To gashi nan zai ga hoton da za mu gwada da shi, sai ka yi selecting, sai ka zo sama sai ka danna done. To gashi nan yana cirewa, gashi nan yana cirewa. To gashi nan kamar yadda kuke gani ya cire hoton. To me za ka yi, sai ka zo ka yi downloading ɗin hoton kamar haka. Gashi nan yana downloading, gashi nan ya gama downloading. Za ka zo ka danna open. To kafin ka danna open ɗin za ka iya zuwa nan daidai gurin hotuna, sai ka duba cikin hotunanka. Ka gani background ɗin ya fita, ga wanda ba mu cire background ɗin ba, ga wanda muka cire background ɗin. To ta wannan hanyar ne za ka ɗauki hoton ka sa shi a gurin da kake so, ka sarrafa shi duk yadda kake so ta cikin wayarka.